sun tashi fa sun miƙe sai sun mai da musulmi kirista. Karka ce bai zai yi ba, suna ɗiban wasu. Karka ce bai zai yi ba. Maguzawan da kuke da su a jihar Kano su ba kirista ba ne asali, Hausawa ne maguzawa. Amma tun da kun yi bacci ko musulmi ba ku yi aikin da ya kamata ku yi ba, to duk ana ta juyar da su, ana mai da su kirista. Kuma 'yan jihar Kano ne, 'yan asali Hausawa. Nan da shekaru masu zuwa za ku sha mamakin abin da zai faru, tun da kun samu dama ba ku yi aiki da damanku ba, da hukumomi da kuma masu da'awa da sauran musulmi gaba daya. Abubuwan suna ta ci gaba, suna yaduwa. Yanzu har ta kai ga live suke dauka, suna program, suna daukan live, suna nunawa cewa ga mu a jihar Kano muna yada kiristanci a fili fa, ba wai a ɓoye ba, a zahiri fa, ba wai a bunne ba, a bayyane, da sunan ƙauye da sunan gari, kowa yana kallo, kowa yana gani. Duk abin da za ku yi ku yi, duk yana cikin wayoyinku kuna gani. Sun haɗa ƙarfi, suna kishiyantar musulunci da musulmai, raba littattafai na kiristanci a Kano, yaɗa alamomi na cross a Kano, shige da fice zurubtu na malaman kirista na ƙasar waje da na cikin gida Najeriya a Kano, masu da'awa manya-manya jibga-jibga na kiristanci a Kano, har waɗanda ake ɗaukansu a tura su ƙasashen Larabawa su je su koyi larabci kurin. Kirista yau zai iya hawa mambarin wa'azin Kirista ya jawo nassi da larabci ya fassara ya ce musulmi karya suke yi. Larabcin da kake yi, larabcin da nake, larabcin da wani, yau Kirista zai zo ya ja wannan larabcin ya gaya mu mabiya, ya ce ƙarya suke, ga abin da Allah yake nufi. Me yasa? Saboda mun yi bacci, mun rafkana, neman duniya ne a gabanmu kurin, da tara ta da kuma rikicin siyasa a tsakaninmu. In kaga mun iya faɗa, mun iya cin mutunci, to siyasa ce. Amma akan yada addini da da'awa, ga birnin namu nan yana nan ana ta zaizaye Kano, duk bangarorin Kano zan gaya muku, duk local government da wurare da ƙauyuka da ana ta zaizayenta, da'awar kiristanci tana nan tana buga ƙarfinta. Muna nan muna faɗa da juna. Sun shagaltar da mu da wani abu wanda ba shine mai muhimmanci ba. Ana kallo da sarakunanmu masu rawanin musulunci da tutar Islama, da gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu, ko tallata musu abin ma a gaya musu a ce me za ku ba da gudunmowa, saboda su suna jin cewa ba an zaɓe su ne don su taimaki addini ba, amma kuma suna zuwa masallatai don neman taimakon masu addini. Kuma mu ma da muka zaɓe su muna nuna musu ba sai sun taimaki addini ba, mu ko su taimaka duniyarmu. To akwai masifar da ta zo kuma in ba sun sa hannu ba, to sai yaƙi ya ci mu gaba ɗaya. Ya rage gare mu faɗaka ko karin faɗaka. Ba wani kirista ko wani kafiri a kudu da zai zo ya zaɓi wani sanata ko dan majalisa ba tare da ya bashi ajandarsa ta taimakon addininsa ba. Ba wanda bai da tsari a cikinmu a siyasar mu irin Bahaushe Bafulatani, shine zai kai takardarsa da bukatunsa gaba ɗaya ba harkar addini a ciki kwata-kwata. Su 'yan siyasan sun sani, mu ma mun sani. Sai masifa ta zo mana mai ta kuka kuma mu rasa wa zai taimake mu. To ai dama alƙawarin da kuka yi muku ce su taimake ku addinin ku ba. Bal ma wani in zai yi harkar siyasa ma koran addini yake gaba ɗaya. Kuma mu bi shi, kuma mu taimake shi haka, kuma mun san yana faɗa da addini. To kiristoci sun haɗa ƙarfi,
dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addininsu, sai sun dawo da kai kirista ko ka zama ba yahudi. Tarurruka a fili yadda za ku yi taro na wa'azi da motoci, ku hada gosulo, ku hada traffic, su ma haka suke hadawa a garuruka da ƙauyukanku. A yi kuma a zagi musulunci, a tsoratar da su bin musulunci. Mutanen ƙauye da basan komai ba, samari musulmi za ka gansu a tsaye ana ɗaukan bidiyo suna zuwa suna tsaye suna kallo ana yin wa'azin kiristanci, suna ihu suna goyon baya. Kuma hausawa ne yan uwanku, ba mamaki cikin wannan wani ne zai zo yana neman gwamna wasu shekaru masu zuwa. wallahi idan mutum bai sani ba ya je bincika, ba abu ne ɓoyayye ba. Ba yanda za a yi a Kano ba musulunci bai zai yi ba, kuma ba wata gwamnati da za ta gudana a Kano ba addini ba zai taɓa yiwa ba. Ba zai taɓa yiwa wata gwamnati gudana ba ta addini ko ba ta taimakon addini ba. Dole sai an shigar da addini a ciki, dole, saboda ku garin musulmi ne, kuma mu ba mu da wani abin da ya fi mana musulunci. Kuma duk wani taimako da za a yi mana to ya biyo bayan na addinin musulunci, da tsare mana addinin mu da aƙidan mu da mutuncin mu da darajar al'ummar mu. Yau sun samu ƙarfi da diddigensu, motoci za ka rinka gani tirela na kayan injin nika, injin markaɗe da turaktoci da suke bi ƙauyuka. har tarakta sai a samu ƙauye mai mutum 20,000 10,000 sai a ba su tarakta kaza, a ce ku je ku yi ta idan Yesu almasihu. A nan masallacin yana nan mutumin nan da ya ce wallahi ya je wani ƙauye a cikin ƙauyukanmu a nan jihar Kano, ya je zai sha ruwan burtsatse. Mutanen ƙauye suka zo suka ce karka yadda ka taɓa, ya ce saboda ya ce suka ce kai musulmi ne, in kana so ka sha ka ce Yesu almasihu sai ka sha ruwa. Wallahi yana nan a nan mutumin ya ce ya yi mamaki. Na ce kaɗan ka gani, ai nan muna kwance ne, muna gina gidaje masu tsada, muna hawa motoci, muna ta faɗan siyasa, ba mu san yadda ake zabtare mu ta ƙasa ba. A jihar Kano rijalu tansir suna nan suna yawo da kayan taimako da magunguna da kayan abinci da dukiya da littattafai da church da bible. Bincike ya tabbatar mana wallahi har zuwa suke suna sai irin homa boss din nan, homa sai a ɗauko yan ƙauyuka ƙauye kaza sai a siya sai a ba, sai su zo nan unguwa uku suna lodi Lagos, Ibadan, waye da sauransu. Ka gan shi da kaya na musulmi da babbar riga da komai, amma ba musulmi ba ne. Aiki suke yi wa addinin su tara kudin su je su yaƙi musulunci a can. Bible a wayata yanzu nan ina da shi a nan jihar Kano, an je ana raba Bible mota suka ɗauko suna baya, ko kawa yaran mu suke yi, 'ya'yan maguzawan nan da ma wasu musulmi marasa kishin addini, ko kawa suna karɓa. Ana ga Bible ga na Hausa ga na Larabci, ana cewa Kanawa kun karɓi Kiristanci. Kowa ya gani, gwamnati ta gani, sarakuna sun gani, dagatai sun gani, hakimai sun gani, 'yan kasuwa sun gani, 'yan siyasa duk sun gani. Ku zauna ku duba ido, yaƙi ya ci ku. Raba Bible a nan cikin gari ɗin nan, pamphlet suke suna riƙewa suna bi gida wai su masu bishara, suna raba wa matan mu in mun tafi kasuwa. Duk ana yi, akwai unguwannin da suke shiga suna yi. A gidajen kurkuku ɗinmu wannan kam is common. Yawanci kaje gidan kurkuku inda kaga teburin zama za ga na coci ne, inda za ga kujera ta zama to za ga sunan coci ne. Haka wani gandaro ba ya gaya mai, ya ce malam zan nuna maka ga abin bakin ciki. Ya ce kaga wannan wallahi Kirista suka kawo mana, kaga wancan randunan na alwala wallahi Kirista suka kawo, ga randar alwala kuma an rubuta Ekwa Church ko kaza Church. Kai lalacewar mutakai, na rantse muku da Allah akwai gurin da suka zo suna musu wa'azin nasu suka ce ba su da tabarman sallah, suka ce za a kawo musu, su suka kawo musu tabarman da za su sallah. Mu in mun je mun kawo taimako, an ce wasu sun kawo taimako, sai suka je suka nemo buhunan siminti da aka yi gini aka rage shi, aka je aka hada aka kawo musu aka ba su. Kiristoci kuma suka kawo musu tabarma. Bohol a gidajen kurkuku a ƙasan nan yadda kiristoci suka tona bare irgo ba, bohol da tanki
su buga kuma ba suna da yanci a dokar ƙasa su yi, amma mu muna ina. Huduban nan tana magana ne akan baccin da musulmi suke yi su farka, in ba ka ba wallahi sai Allah ya tambaye ku akan barin addini da kuka yi ƙasa ake yada addinin kiristanci. Suna yada takaddunsu pamphlet da littattafansu da waye da sauransu duka. Kun san me burinsu? Ya za su canja musulmi daga musulunci ya zama kirista. Ni dan nan da nake ma huduba ni wallahi akwai yaron da aka kama shi dan cikin gari ne, iyayen suka kama shi suka ce malam ga dan uwanmu nan wannan yaron ya zama kirista ya zama fasto, mu dai a wannan ya gagare mu. Bahaushe musulmi dan cikin gari tsundum sai in faɗi sunan unguwarsu. Ka san me ya faru? Kiransa suka yi, suka amfani da talaucinsa suka yi masa kaza, suka yi masa kaza. Daga zuwa cirani sai suka taimaka masa sai aka nada shi har ya zama malami. Wallahi yaron da ya zo muna magana shi ce min yayi malam zaka iya magana da ni? Na ce to dan me yasa ba zan yi magana da kai ba, dama ai an kawo ka ne dan ne magana da kai. Yace ka san Bible? Na ce kwarai kuwa. Yace to za mu yi magana da kai. Wallahi haka muka yi ta bugawa da shi, ya jawo aya a Bible ya ce kaza, in ce masa kaza, in ce masa kaza. Haka muka yi ta fafatawa da yaron nan. Daga ƙarshe abin da muka riƙe tike da shi cewa zai je tunani. Amma ɗan Kano ne, musulmi ne. Wannan ɗaya ne a cikin maganganu guda 1000